اللهم صل على المصطفى نبينا محمد عليه السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Mutanen duniya muna kowa fatan alheri, Allah ya samu dace. Barkamu da shigowa wannan YouTube mai suna Suraj Umar TV. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu kika fara sauraron mu, a cikin alamar kararrawa, a nan alamar subscribe ne ko yanzu ka sake wani sabon karatu zai zo zuwa gare ka ko kuma zuwa gare ki cikin yadda Allah. Barkamu da wannan rana ta Alhamis wacce ta daidai da 23 ga watan 11 miladiya 2023, wacce ta daidai da 10 ga watan Jumada Awwal, shekara hijira daga Makka zuwa Madina 1445 cikin yadda Allah. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a ci gaba da karatuttukanmu da muke sawa a wannan makaranta tamu wacce muke ɗorawa duk ranar Alhamis, rana irin itewu. Allah bai sa mun samu damar saka karatu ba saboda wasu 'yan dalilai, dama haka abin ya gada. Duk abin da za ka ɗauko kana yi kullum watan za ka ga sai ka samu wani ɗan ƙalubale. To da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, mutanen duniya da Najeriya da ƙasashen waje duk muna kowa fatan alheri, muna jin daɗin addu'o'i da ake yi da kuma fahimtar karatu da ake cikin yadda Allah. To a wannan rana a yau za mu zo da karatu kamar inda muka faɗa a baya cewa shi wannan karatu wato ilimi ne nan, ko yasa ake yi, ba da ka ake yin sa ba shaci faɗi bane ba, ilimi ne nan yawa. To don haka yau mun yi karatu a baya akan bangaren abin da ya shafi aure da abin da ya shafi hukunce-hukunce akan mara lafiya da sauransu. Sai muka ce to a kowace rana, a kowanne aiki da ka sani, ba kai tsaye za ka fara shi ba tukunna, a'a ka san shi tukunna, ka san lokacin da ya kamata ka fara domin ka taimaka rayuwarka. Wannan kai za ka taimaka rayuwarka. To wannan shi ne nan. Da haka yau za mu zo da inna ake gane a wani lokaci ya kamata, wace rana ce ya kamata ma a ɗaura auren ko kuma a sa ranar auren, wace rana ce. Yau za mu zo da irin wannan karatukan. To amma ba zai yi mu tafi kai tsaye ba, dole sai mun fara daga farko, shi ma domin a gane shi, a gane abubuwan da za a yi aiki da su. Aka ce haɗa kaza da kaza, ka san abin da za ka haɗa da kanka, ba ma sai ka tambayi wani ba, insha Allah. Mun zo da karatu akan abin da ya shafi manazil. Manazil kenan, kamar inna Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani yake cewa wato wani kamaru qaddarnahu manazila. Allah ya ce wata haƙiƙa shi ma mun ƙaddara masa wato masauki. Abin da ake cewa masauki kenan. Tabarakal ladhi ja'ala fis sama'i wato huwa alladhi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran, sai kuma cewa wa qaddarahu manazila. Nan ma Allah ya ce muka sanya rana ta zama diya'u, mai hasken da yake da zafi kenan. Wata kuma ya kasance haske wato wanda bai da zafi. A ƙarshe dai sai ya ce wa qaddarahu manazila, muka sanya ƙadarta wata, rana da wata muka ƙadarta musu wato abin da ya shafi masaukai. Abin da ake cewa masauki, wannan kalma ce ta Hausa, manazil kuma shine da Larabci. In aka ce masauki ka gane, masauki din na masauki yake, ka san ba nan ne asalin inda kake so wato kai rayuwa ba, a'a wani dalili ne yasa ake zama a cikin masauki. Misali, ka taso daga Kano za ka tafi Kaduna, ko kuma ka taso daga Kaduna za ka tafi Maiduguri. To aƙalla sai kuka sami dare yayi yawa, wato dare yayi, sai kuka ce za ku tsaya ku kwana, sai kuka tsaya kuka kwana a Kano. Kaga wannan masauki ne, kun baro inda za ku je, amma wato ba ku je inda za ku je ba, sai kuka tsaya tsakiya. Yana magana akan wani yada zango. To dan adam ma yana da wannan nahi yada zangon. To shi kuma wannan masauki ba wai gidanka bane, a'a wani dalili ne yasa, kuma za ka ga ba a dadewa a masauki kwata-kwata. In dai masauki ne to ba a dadewa. To haka su ma kawakibu sayyara guda 7 din nan, Allah ya sanya musu wannan masaukai. Kowa akwai masaukin da yake zama ya samu ya dan yi wani abu haka, da kuma akwai dalilin da yasa. To wayannan manazil guda 28 ne.
guda 28 ne wayannan manazil bisa duk malamin falakiya. Wayannan manazil su ne guda 28. Manzila daban, tauraro daban, burji ma daban. A kiyaye, wayannan ba taurari ba ne, taurari ne amma kuma ba irin wanda aka sani wayancan ba. Manazil daban, wayannan su ne manzila kenan, za mu karanta su. Sannan burji daban, in aka ce burji ana magana akan shi kuma kamar wani ɗaki ne ko kuma wani gida ne na tauraro. Shi baya tafiya ko ina, shi yana nan a zaune a ɓangare ɗaya ne, wato a waje ne haka. Manzila ita ma ba ta zuwa ko ina. Wayancan kawakibu sayyara, taurarin nan su ne suke yawo rana da wata, irin su mushtari murika guda 7 ne, zuhal mushtari murika shamsu zuhara udar kamar, wato suna zagaya burjai. Kowanne yana da gida, kamar ina ba dogon bayani zai ba, kowa riga sani. Kamar yana da gida, mushtari yana da gida, gidajen su ne kowa. Kamar misali, kamar kamar yana da gidan surdan, wannan gidansa ne, duk inda ma je dawo nan ne gidansa. Kamar gidanka inda matanka suke, duk ma inda ka je ka dawo nan ne da gidanka. Yawa shine kamar kai ne tauraron, kai a karan kanka, kamar kai ne misali kamar kamar, to yana da gida, gidansa shine kamar a ce surdan, nan ne gidansa. Sannan yana da inda yake sauka, ya je ya sauka, ya je ya dawo, ya je idan ya da zango, to ya je ya dawo. To su ne wa'annan guda 28. Kowane tauraro yana shiga, ya danganta. Misali kamar wata yana shiga kowace guda ɗaya nan ya yi kwana ɗaya tak, sai ya fita ya shiga ɗaya yi kwana ɗaya, yana zagaye su ne a cikin wata ɗaya. Ita kuma rana tana zama a cikin kowace manzila a nan, tana kwana 13. A cikin manzila ɗaya ce, ita ce jabha, take kwana 14. To wannan dai wani dogon lissafi ne, amma abin za mu je karatun mu kai tsaye. Da farko abin da za ka fara rikewa, ka ɗauki littafi da biro, ka biyo karatun nan tun daga farko har ƙarshe. In ba ka ba za ka fahimta ba. Za ka zo in ka ɗauki littafi da biro, ka rubuta wa'annan manazil kamar inda muka faɗa. Amma za mu karanta su inda za ka rubuta, ba a hakan su za ka rubuta ba. In ka ga dama za ka rubuta su a haka, amma akwai ta farko, akwai ta biyu, akwai ta uku, akwai ta 4. Wayannan manazil a ciki komai yake. Idan na ce komai, ina nufin komai. Duk wani abu da zai faru na duniyan nan yana tare da manzila. Duk malamin da ya shahara a ɓangaren karatun hisabi, idan bai san karatun manzila ba, to akwai sauran shi. Duk wanda ya dace da karatun manzila, ya san karatun manzila, to wannan kamar lallai ya san fin rabi abin da ya shafi karatun falakiya, saboda ya fi wahala amma kuma yana da saukin ganewa. Ita ce ake binta, da manzila ake gane wacce rana ya kamata a ɗaura aure, wacce rana ya kamata a yi kasuwanci, a fara kasuwanci, wacce rana ya kamata wato ainihin wato a ƙulla wata mu'amala, wacce rana ya kamata a hau abin hawa sabo kenan, wacce rana ya kamata ai kaza duka za mu zo muku da wannan karatun da izinin Allah. Amma za mu fara, wannan shine karatun babbaku kenan. Misali kamar baƙaƙen ne wannan, idan ka rike su sai mu je na gaba. Da farko manziloli ne ga sanan guda 28, amma akwai ta farko. Za mu ce ka rubuta ta farko, wacce za ka ɗauki littafinka da biro in ka ɗauka, wacce za ka fara rubutawa kuma ya danganta, ba sai ka rubuta da larabci ba, ka rubuta da boko in ka ga dama, kawai dai ka rike su ɗin, ka rubuta su a jere kamar yadda za mu jero su. Na farko, in ka ɗauki biranka da takarda, ka fara rubuta wato ainihin ta farko ita ce nuduha. Manzilar nuduha ita ce a jeri, ita ce nan ta farko. Nuduha ita ce ta farko. Ta biyu kuma ita ce buɗayin. Surayya ita ce ta 3. Ta 4 ita ce ɗabaran. Ta 5 ita ce haƙa'a. Ta 6 ita ce hana'a, ga ta nan. Ta 7 wato ainihin ita ce wato zira'a, ga ta nan ta 7, zira'a. Ta 8 ita ce nasara, ga ta nan ita ce ta 8, nasara. Sannan ta 9 ita ce ainihin ɗarfa ita ce ta 9. Ta 10
ita ce ainihin jabha, ga ta nan ita ce za ka rubuta a mazaunin ta 10 jabha. Kowace tana kwana 13, wannan ita ce take kwana 14 amma a bangaren rana kenan. Jabha ita ce ta 10. Ta 11 ita ce harsan. Ta 12 ita ce sarfa. Ta 13 ita ce iwa. Ta 14 ita ce simaku. Ta 15 ita ce gufuru. Ta 16 ita ce zabanan. Ta 17 ita ce ikilin. Ta 18 ita ce kalba. Ta 19 a ainihin ta 10 ita ce shaula. Ta 20 ita ce nu'a'in. Ta 21 bulda. Ta 22 sa'adu zabiha. Ta 23 sa'adu bula'a. Ta 24 sa'adu sa'ud. Ta 25 sa'adu ukubiya. Ta 26 ita ce far'u muqaddam. Ta 27 far'u mu'akkar. Ta 28 ita ce badinul hut. To kamar idan muka faɗa wayannan su ne manazil guda 28. Kamar yadda muka jera su nan ta ɗaya ta biyu ta kaza, ita ce za ka ɗauki biran ka takarda ka rubuta su daga ta farko har zuwa ta ƙarshe. Me yasa muka raba su haka? Wancan shine karatu na farko, ka san su a jere guda 28. Ta ɗaya ta biyu ta kaza ta kaza ta kaza sun fara daga nuduha, buɗayin, surayya, ɗabaran, haƙa'a, hana'a, zira'a, nasara, ɗarfa, jabha, harsan, sarfa, iwa, simaku, gufuratu, zabanan, ikilil, kalba, shaula, nu'a'im, sa'adu zabiha, sa'adu gula'a, sa'adu sa'uda, sa'adu ukubiya, far'u muqaddam, far'u mu'akkar, badal hud. Guda 28 haka suke. To me yasa muka raba su haka? Wayannan mun raba su ne kashi uku. Duk wani abu na hukunci kashi uku ne. Akwai sa'idi, akwai nahisi, akwai mumtajizi. To wayannan su ne sa'idai. Wannan gida na farko su ne sa'idai, da buɗayin, da zira'a, da surayya, haƙa'a, harsan, zabanan, shaula, nu'ayim, far'u muqaddam, wato far'u mu'akkar, baɗin hud. Wayannan su ne masu kyau, su suke ba da hukunci mai kyau. A gaba idan muka ce sa'idi to muna nufin wayannan, da haka ka rike su ka zana su suma a gefe ka ce wayannan su ne sa'idai. Ɗaya kenan. Sannan sai nahisai, wayannan ainihin su ne marasa kyau, wayannan su ne nan nahisai, wannan ba su da kyau a ɓangaren hukunci. Za mu zo za mu faɗi ya ake yin su. Su ne akwai nuduha, nahisiya ce, ɗabaran, nahisiya ce, ɗarfa, nahisiya ce, jabha, nahisiya ce, sarfa, nahisiya ce, simaku, nahisa ce, gufuratu, nahisa ce, ikilil, kalba, haka ga sunan wayannan duka wayannan ba su da kyau, wayannan nahisai ne. Sannan sai na tsakiya abin da ake cewa mumtajizi su kuma ga sunan 1 2 3 4 5 su ne akwai haƙa'a, akwai nasara, akwai iwa, akwai sa'adu bula'a, akwai sa'adu sa'uda. Wayannan su ne nahisai, wayannan masu kyau ne. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 su ne masu kyau. Marasa kyau 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 su ne marasa kyau. Na tsakiya kuma 1 2 3 4 5 ga 10 ga 13 ga 5 zai baka 28. Wannan su ne wato kashi na farko kenan. A gaba idan ka rike ka zana su kamar inda gansu din nan, ka zana su kamar inda gansu haka suke. Ka fara zano daga farkon su zuwa 28 kamar inda muka faɗa ɗazu, ka rubuta su haka, za ka rike su daga na ɗaya na biyu kaza. Wannan kuma haka a zuban su haka sa'idai ne da nahisai da kuma mumtajizai. Za mu zo mu kawo a karatunmu na gaba, su kuma za mu gano to yanzu ya ake gane rana. Wannan kowace a kullum tana aiki. Kaga misali kamar yau Alhamis, wannan ta take aiki, nuduha ita ce take aiki yau Alhamis. Me ake a cikinta? Wannan abu ake yi? Me ake a cikinta? Me da me ake yi? Hisa a jiya muka sa karatu a cikin Facebook
cewa ga abin da ake yau ya akwai dalili me da me duk dai gashi nan, to ita ake kalla a ga komai da komai yana ciki. Don haka za mu zo gaba kaza me ake a cikinta. Idan za ka sai abu wacce ya kamata ka nema, hukunci ne mai sauki, ba wani wahala bane ba. Ku dai ku ci gaba da bidiyon insha Allah, za mu ci gaba da kawo muku a karatu na gaba ya ake gano yau din wacce ce take aiki. Kuma in ka gano yau din, za mu zo a gaba za mu gano, za mu ce to da wance su ne nan na aure, da wance su ne nan na sa sababbin kaya, na kaza. Wannan shine mataki na ƙarshe a ɓangaren aure. Matuƙar ka bincike hukuncin aurenka ya baka daidai, kuma auren zai yi cikin yadda Allah, nan ma ka gani zai yi, to wannan ne mataki na ƙarshe. In dai har ba a samu wannan ba, to duk abin da ya faru a auren nan, wannan komai zai iya faruwa. Domin komai Allah ina yin sa da dalili. Komai, in na ce komai sai dai in baka san dalilin ba. Misali, Allah ya ce ya halicci mutuwa, kalakal mota wal hayata, hece me liyabluwakum, dan ya jarraba ku. Kaga akwai dalili kenan, dan yayi kaza. Yace huwa alladhi ja'alakum nujuma, hece me litata biha, dan ku shirya da wayannan taurarin ya halice su. Yazo yace huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha, hece me liyaskunna ilaiha, ya halice ku maza da mata dan me, dan ku samu nutsuwa da matan, dan ku samu nutsuwa zuwa ga matan kenan, dan ku yi kaza. Duk abin da ga Allah yayi akwai dalili, dan kaza ya kaza. To idan har aurenka Allah yayi nufin nahisi ne, mara kyau ne, sai kaga an zo an sa shi, an yi shi a cikin wa'inar ranakun, to matukar an yi aure kuwa irin wa'inar ranakun da za su zo a gaba, insha Allah wannan aure kam sai dai abin da Allah yi. Akwai ranaku masu kyau a ciki, wanda komai na hisancin aurenka, komai rahin kyan aurenka, komai rahin kyansa, idan dai har a ce za a samu matsala 100% a cikin auren, aka zo Allah ya taimaka, aka yi dace, aka samu manzila, aka yi aiki ta a ranar, aka ɗaura aure rana kaza ga watan kaza, to insha Allah in Allah ya yarda a cikin matsala 100 insha Allah 50 sai ta tafi in Allah ya yarda. Da yawa za a ga mutum ya ce na yi aure na, an ce auren gidan kaza ne, mai kyau ne, ga yi sharika mai kyau ce, ga burjin mai kyau ne, amma kuma an zo ana samun matsala. To a nan ake samun matsala, nan ne bakin boda. Idan aka samu kuskure a nan, komai zai riga lalace. A cikin wani biyan a cikin wani mutum mai suna Sirajul Umar TV. Allahu nuru samawati wal ard, mathalu nurihi kamishkatin